da nace ba daidai bane fadace fadace kuma kar mu yadda da kiran da lebo take yi cewa a dakata da aiki suna da rigima da gwamnatin tarayya akan albashin su amma ba za su warware ta hanyar taunawa ba wai sai su zo su ce mana kar ku je aiki ha kar mu je aiki dan me suka ce albashi yayi kadan nace to wanda ya samu ashi ya raina ni ba ni ma da albashin to ne kai mai albashin da naka yi kadan ne zan taya ka amma kan je gona kai da ka raina albashin ka kuke digima da wanda ya dauke ka aiki ni da zan je aikin kafinta kan je ni da zan je dinki karin je ni kuma ba a bani ma albashin in taya ka kuma da yana aiki shin jama'a nan duk da muke zauna nan tsakaninmu da Allah wa lebo take ciyarwa wa lebo take wa tufafi wa lebo take shayarwa to duk da babu din nan duka mu yan albashi ne mu to mun taba tashi mu ce ai fada alalata kasa da yana aiki mun taba yi to yaya wani zai zo yan tsiraru su zo su ce mu daina zuwa aiki wai dan mu taya su a kara musu ni na fi son a kara musu dan wanda duk yake aiki to a bashi abin da zai ci abin da zai sha kamar yadda musulunci ya bayyana na san lokacin sayyidina Umar ya ga wani ba yahudin da ba musulmi bana tafiya ya fara tsufa yace a rubuta masa kudin da za a rika bashi dan lokacin da yake samartakarsa a matsayinsa na ba yahudi da bai yadda ya karbi musulunci ba aka ce ka zauna kana bin aqidar da kake so amma ka sani zaka biya jizya musulmi kuma zai biya zakka kai baka yadda da zakka ba to ka biya jizya a gina kasa kuma ka biya san da kana saurayi dan haka yanzu da ka tsufa gwamnatin musulunci za ta yanka maka albashin ka ci abinci khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Umar ya yanka wa bayahude kudi a bashi dan ya tsufa ba dan ya musulunta ba to dan me za a dauki mutane aiki a ba su albashin da bai ishe su ba suna da bukatar gidan zama suna da bukatar aure suna da bukatar ciyar da ƴaƴansu to gwamnatin tarayya kowaye yake kan mulki a biya mutanen nan da albashi mai ma'ana yanzu ka zo ka ce za ka biya dan albashi cikin cokali a daidai yanzu to a Abuja ma wani ba zai iya zuwa ofishinsa da wannan albashin ba balle ya koma garinsu balle ya ci balle ya sha to gaskiya tura mulkin mallaka sun cuce mu sun ba da manhajar karatu mara kyau sun koya wa yara sata sun koya wa mutane rashin da'a a zagi shugabanni su sata aka samu mutum guda a nan kasar zai iya sata trillion ya kai wa turawan wai su boye masa ran nawa ga watan nawa zai dawo da shi Najeriya ba ranar sannan in ko mutuwa ya sai su dawo mana da gawar nan sun cire mar imani sun cire mar tausayin kasa kuma suna son su hada mu fada mu nan zaman dangi ne ga gayan da nake zaune da Dr. Yakubu Gambo ka dubi yanda muke zaune duka to so da suke da kyaukyu junan su suka zo mana da wata mugunta abinda bai wuce shekara biyar ba suka ce social distance a wawa kowa daban-daban a ce ɗabi'anmu daban taku daban mu Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu ku rike igiyar Allah musulunci gaba daya ka ku rarraba yanzu da jawaban nan da nake kun ga na dawo lokaci ba mun nan ganin kun taho guna bane to da ba ruwan ku da ni ba ruwan ana da ku social distance to ina za mu hadu saboda haka bature da baturiya yawanci tsofaffi ne marasa galihu wani bai san ubansa ba wani bai san wansa ba wani bai san dangin ubansa ba to abin yana da kyau kenan to dan me za mu koyi abin da ba kyau sai mu koyi mai kyau to ku yan lebo kar ku kawo mana rigima a ƙasa jama'a kar mu goyi bayan wani ya kulle mu wani ya hana mu aiki kuma ya kamata a gyara dokokin ƙasar nan idan ba a sa su daidai ba wai mutum dan lebo sai ya zo ya ce me yasa ka bude
ka bude shago wai a zo a rufe shagon nawa ko na dan lebo nawa shin ba doka ne a kasar yanzu kana da wata damuwa ka da wani sai ka zo ka kulle mungun shago har wai asibiti sai mutun ya zo dan lebo ya je shiga cikin asibiti ya ce likitoci bai yarda su yi aiki ba an kawo mata tana zubar da jini yana ce albashi aka galata mutu ta taya shi kalban albashi ta yi kaga wannan dan ta'adda ne domin in ya kashe maka ya ko kanwa ko yar uwa ta taya shi yakin karba albashi to in an bashi albashin zai tashe ta idan ya kasara ta kai jahilci ba kyau ni a gani na yan Najeriya masana da muke da so ku rubutu a gaya wa gwamnatin tarayya ta biya mutane haƙoƙinta a gaya wa ƴan lebo haƙinku daban nawa daban ba za ku zo asibiti ku tare mu ku dinga neman aiki san kai ku ce wai kuna neman albashi ba wannan jahilci yayi ba daidai bane a yi shi na fata gwamnati ta biya su haƙoƙinsu su kuma su daina keta hurumin mu su daina keta hurumin makarantun mu wani gyara za a yi da rufe makaranta wani gyara za a yi da rufe asibitoci wani gyara za a yi da ta'addanci mutum ya zo ya ce a bar mutum ya mutu wai zai a taya shi neman albashi kai wannan jahilci yayi yawa saboda haka ko da ana jin daɗi ko ba a jin daɗi jama'a abinda na faɗi nan gaskiya